Dabo Drive. Barkanmu da sake kasancewa tare a yau. A yau ina so in yi bayani ne akan abu mai muhimmanci ko ma in ce wanda yafi kowanne muhimmanci a mota. Amma ba kowa yake magana akan shi ba. Wannan abu ba komai bane, ita ce taya, tayar mota. Saboda taya ita ce mota. Ita ce a tsakanin mu da titi, kuma ita ce lafiyar mu da motocin mu. Sunanta daya a ko ina da taya ake kiranta. Akwai kananan letters a rubuce a jikin taya masu matukar muhimmanci, masu matukar amfani waɗanda suka zama necessary duk mai mota ya san su. Waɗannan rubutun suke nuna size din tayar motarka. Misali, in an tambaye ka wani size din taya kake amfani a motarka, ba abin daga hankali bane, ba kuma sai ka tambayi wani ya faɗa maka ba. Yana jikin tayar motarka a rubuce. Taya zaka gane wannan shine size din tayar motarka? Kada ka damu, ka ci gaba da kasancewa tare da Dabo Drive. Yau zaka gane har ma ka ganar da wani. A jikin kowace tayar mota akwai waɗannan numbers din: 195/55 R16 87V. 195 shine kaurin taya, 195 mm.